yi kabilu ne da sanahijawa da barabira dinnan su ne barbar, su ne asali muke cewa bare-bari. Saboda gaskiyar lamari jama'a, bare-bari da muke ce musu bare-bari a Najeriya ba su ne bare-bari ba, su waɗannan sunansu kannuri, sunansu daga larabci ya zo saboda suna kusa da larabawan shu'arab. Sunansu kannuri, aihumu kannuri, su kamar haske ne. Shi yasa Borno da kake ji ba Borno ba ne, Baharunur ne. Baharunur, tekun haske. Wannan Lake Chad, wannan tafkin kogin Chadi da yake tare da su shine sai ake kiran daular Baharunur, shine aka koma na cewa Borno, amma Baharunur ne. Sunan kabilar su kuma kannuri ne. Kannuri, humu kannuri, ai su kamar haske suke. To asalin bare-bari su ne barbar, mutane ne daga kasashen Libya da wasu kasashe. To mu Hausawa nan da Fulani, waɗannan bare-bari in suka tashi zuwa wannan yankin namu suna keto Sahara ta Libya ne su shigo ta Nijar ko su shigo ta Chad sai su zo mana ta Borno. To shine sai muke kiran duk wanda ya bullo mana ta nan da me bare-bari. Amma duk barbare in dai original ne ya san ba sunan kabilar su bare-bari ba. Barbar daban, ku kiyaye, barbar daban, kannuri daban. To kannuri ne, don haka babarbare na gaske ko da wahala ya ce maka shi babarbare ne. Ka ce kai wani iri ne sai ce shi kanuri ne. In dai babarbare ne, kai babarbare ka je ka binciki wannan tarihi.